hakuri za a yi. Wallahi hakuri za a yi. Ba mu a garin billahi lazi ana fama. Tattata biyan nan ta kama ake ganin gari. Ka ga can wai na zagaya wai garin kwaki zan karbo wai na naira 100 ma ba zai. Yanzu sun daina zubin 50. Billahi lazi sun daina. Wai su ga na ce wai yaba na 100 shi ma ya na 100 da. Wai dai bari ai ni inda nake goda Allah kaga unmaru kuku yana can. Don Allah ya taimake ni aka dan yi musu albashi zuwan azumin nan to zan rage wani zafin in Allah da don Allah kawo mai sun ce yarinya ta ce sun yi wasan ai da yake sai ta wasan wallahi sai ai kira waya tafiya ta nan ka san wayar ta kwai laci alquran wa da ke gani mutumin na ke bai gugu Kawai ya wuce. me ya kai yanzu nake da can Wallahi kawo na je ina musu girkin dawisin nan. Kawai wai ashe akwai kyamarar nan ta bango sun lillika. To ni kuma sai na gane ci. Kai ga dan mayu. Wallahi kawai. Kai da dan mara sanadi. kai da ka kashe zuciyar ka kai da ka kashe na ba da mutunci jama'a ta na go abun ganin din da muke ji da shi Allah ka da shi ke yanzu kaga mai babur ma can sai wallahi a ranar dauka. billahi ladhi sai Wai da ya hakuri kawo. la ilaha illallah Kawo a hakuri. bar ku kai da ya mara sanadi Za a ji a duba. Ko kar ya mun ba. gari la ilaha ka fice mana daga nan wajen Kawo a koma hakuri. inda ka koma ka koma inda Taimake ni kawo. ya ni dan mara sanadi Hakuri da ai. dan da ba ka Hakuri da ai. kai da sanin kawo da shi wallahi ya kike wallahi da ya fice zaka dawo zaka samu wallahi fice wannan yaron wannan wallahi ku ga kike Ai hakuri kawo. wallahi Ai hakuri. Ai hakuri. Kawo ai hakuri. kai dai ban da mara nasibi kai dai yanzu kike kai dai ban da dan mara ka san na saka baki na ba ta kuskure Kuskure. ko kudin gona